Alhaji gaki. Salamu alaikum. Ne ko musulmi? Alhaji Badamasi Alhaji. Namadi. Abinna. Sannun ku da kokari. Ina Junaidiya da Jiniyo. Da nan suna jan ka ye? Ina Hajiya da sauran yara. Da nan suna jan ka. Ko na ji ka bai. Da Allah a yi kokari a taya mu da addu'a. Allah ya fishe mu daga hannun waɗannan mutane. Kun san ba alkawari gare su ba su da mutunci. Kai, waya baya da mutuncin? Yawwa. To kun ji su ko? Idan kun kawo kuɗi shi kenan. Idan ba ku kawo ba kuma aradu kace su za mu yi gaba ɗayansu. Yawwa. Alhaji duk mutunshin da muke maka mu baka naman kaji da fura ka sha ba duka ba zagi sannan kashe ba mu da mutunci. Aradu za ka ga rashin mutunci. Wannan kamar ƙaran mari na ko dai kunne na ne. Mari sana yi kamata. Mahaifin ku da rainin wayo ne, Aradu. Kamata ya yi in harbe shi, kowa ya huta. Da ma ya fi a daina wannan wahala. Kalama da maukata na ne kai. Kalama maukata na ne. Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi. Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruch mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruch babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasayi. Shayin Galbruch ya bambanta da duk wani shayin ruwan bulu. Galbruch yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu. Wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanunfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayin mu na Galbruch yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta. Ga shayi mai zafi ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi in ji ɓarawon zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruch da kilishi mai taushi, na naman rago, da na shanu, da na kaji, kai har ma da na zabu, tare da ƙuli-ƙulin zamani mai kafirin daɗi, gami da kantin riɗi mai daɗin tauna muris-muris. Kilishi da dambun nama da ƙuli-ƙulin mu ba irin nasu bane. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited, wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai, ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya. A Jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yi wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana. Matasa masu yawa da ke da karatun secondary suna shiga Jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su yin karatu saboda saukinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in kasa NUC. Saukin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a fadin duniya. Sannan sauran kashi 30 din a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana bin digiri na musamman kamar na Nursing, Health Information Management, Public Health, Computer and Information Technology da sauransu. Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatun ka yanzu.
Gidan Badamasi. Ayuba, yau ka ne a gida? Wallahi da kai ne. Wallahi ne ya ƙara faɗuwa gidan nan sabo. A ce wai magaji da rufe kai. Tashin gwamnan zabi fa ake so a mana fa da dukiyar mu fa. A ce magaji da ya kai dukiyar shi da si ma sun rike shi. Kuma za a ci a ja karɓo shi. Inna lillahi wa inna. Ka gani? Sun rike shi? Tun yau ya shiga lissafin dukiyar ba ta gado. To shi ne na zo gurinka a matsayinka na mai hankali babanmu. Kaga akwai wasu bayan Allah guda biyu a gidan nan. In ba aka basu za su ƙara ɗibar dukiyarmu ne ta gado. Su ƙara tuwa a je a karɓo baba magaji da wuri kuwa. To abin da ya kamata kai mai hankali sai ka tafi gidan. Sai ka je a je gidan magaji da wuri. A je a karɓo kuɗi a gidansa sai a je a karɓo shi mu kada taɓa mana dukiyarmu ta gado. Shi magajin da kake magana ba da shi aka tara dukiya alhajin ba? Kuma shi kenan sai a je ina wannan hali kuma je a ɗauki abin da ya tara a je a biya? Saboda Allah na gama ta bani yanzu duk zaman da magaji da wuri da mahaifinmu shekara wajen 50 da wani abu a ce bai tara kuɗin da za a je a karɓo shi daga hannun yankin nafin ba sai an ɗebi dukiyar mu kasara mu za a yi. Kana zancen a raba dukiya a gado ai komai ɗaukin ungozo mata bari a haihuwa. Alhaji da ransa ba mutuwa yi ba kuma ka fara zancen gado hauka ake yi? Ai ranka da in dai ka ji ana cewa a kawo kuɗi a ƙaro kuɗi to da alhaji da duk wanda ike gurin nan sun mashi yankan rago ta dan za a yi a halaka dukiyar mu a halaka mu amma da sun kashe su. Jima kaga wannan zancen ba na so in ji shi tashi ka fice ka bani guri fitar ka bani guri kana zancen gado ka kashe shi ne? Wato ranka daɗe tunda dama alƙalai suke raba gado da malamai abin da nake so da kai mu tafi da kai a je a raba mana gadon nan tunda duk yanzu sun mutu kai ma daga nan kaga sai ka samu naka. Kaga in baka fice ka bar min gidana ba zan sa 'yan sanda su kama ka. Ta kashe mutane da ran zaga kawai zai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haɗa haka nan ya shika miliyan 10 ai ni ma ina taya ka ƙirgawa. Ka yi ƙoƙari, ga laya ga kambu, duk yankin ku ba jarumi da za iya kawo sai kai ko? Wallahi da ni ba jarumi bane gafiya kawai nake kama sai dan mage ko magin daji mun taba kama wallahi ko magin daji mun taba kama kan dai. Ya abin da na sha kenan ai mafaraushi na sha. Dan tsito kaga irin wayannan su ne waɗanda ake haɗa baki da su 'yan banga ake kama mu a cikin unguwa. Ƙwarai da gaske akwai alamu wato 'yan sa kai ba? Wallahi ni ba jarumi ne mafarauci ne kawai. Mafarauci na sha. Ka gani ko? Ƙaran bindiga kurin ya sa gashi ya suma. Dr. Salim kada ka damu kaki. Kaga gashi an kawo miliyan 10 saura miliyan 4. Yanzu za a koma a aje ka amma za a shanja maka abishi. A rika baka naman kaza abishi mai kyau ba busasshen burodi ba. Ka yi haƙuri idan an kawo sauran kuɗi miliyan 4 za mu sallame ka. Yanzu ya tashi ya farfaɗo daga suma zai koma gida ya gaya masu sayawa sauran miliyan 4. Kada ka damu bindo za a rika bashi naman kaji iri wanda aka ba su alhaji da duk abin da ake so mai daɗi a baki kamun a kawo ragowar miliyan 4. Shi kenan a tafi da shi kaji bindo. Yaro ka gaya mamu goro da laya? Audi? Idan jarumi su mai kambu ya farfado, sai ya tafi gida. Kai!
Sai ni ɗan ita sarkin dawa. Ba gaba da gaba ba ko ta bayan wandai mutum. Gongola a hau ki zame ki hau mutum ki zauna daidai. Ku shaiwa baɗi sai baɗi. Je. Gashi wannan maza ka hanzarta ka cinye kafin ya juju da majujin gidan nan su farka. Kaga wannan sai zama abin zance. An gama, Allah ya saka miki da alheri Hauwa. Shi isa nake son ki. Na rantse da Allah ba zan taɓa son wata mata kamar ki ba. Kan Allah can ƙarya ne wallahi. Ni nake miki ƙaryar? Ƙaryar ma baƙin irin kuwa. Ko ka manta lokacin a tuna falfela ne. Na gaya miki asiri ne wallahi. Kai daga an ɗauko magana sai ka dinga mana asiri ne, aljanu ne me. Shi ya sa ka je ka lalata mana komai. Mun ɗauko harka za mu dafe kuɗaɗe. Da tuni yanzu mun yi nisa amma ka lalata mana komai ka wargaza komai. Ka dawo kana wani nufarfashi wa aljanu sun koro ka. Hauwa, na rantse da Allah bindigar yaran nan ta fi aljani haɗari. Wai ke kin ji yadda na ƙara bindigar sai da na ji fa gurin da nake zaune ba yana girgiza. Girrrr. Gaskiya ne Adhama ka lalace. Gashi nan ka sa 'yan iska sun dafe kuɗi. Kullum ta suke a kawo musu kaza, a kawo musu kaza. Yanzu ma gashi nan an ƙara shiryawa za a ƙara kai musu wani kuɗin. Ba lalle baba idawo ba wallahi. Duk ba ɗaya ba ne? A? Adhama, me kake nufi? Ya rayu ko ya mutu. Duk ba ɗaya ba ne? Baban nawa kake fatan mutuwa? To yanzu a cikin gidan nan wanne irin mutuwa ce ba a so Alhaji yi? Kowa bai yana da bukata. Ke kanki Hauwa sau nawa kina fatan ya mutu mu samu ɗan abin kashewa. Gaskiya ne wallahi. To, amma ni wallahi ka sa min da ya fi damuna. Da zan san yadda za a yi ɗan uwana shara ni a ce yana kusa da ni wallahi. To me lafiya ma bai miki komai ba sai gurgu wannan gurgun uwar me zai miki? Bara ka gane bane wallahi Adhama. Yadda kurayen nan suka kafa suka tsare a cikin gidan nan, kowa yana munafurci. Kaga da yana nan zai baza kayan surkullensa. Duk wani surkulle da ya kamata yi zai yi. Zai gaya mana duk abin da yake faruwa. Gaskiya ne mushriki ne sosai. Mushriki kuma. Da wai ina nufin shi'umi ne. Shi'umi ne. Ya taɓa kwanakin baya taɓa karɓar sigari a nuna ba. Wallahi ya mai mana ita dala Amurka. Kuma muka je muka canja muka samu abin da za mu ci abinci. To ki kira shi a waya mana. Na yi masa kiran duniya. Wayarsa ba ta shiga. Ina ka samu sa wallahi tallahi. To na ce ba, me ke gani ne nan? Zama jira masa dadin ne koko zama dauki kurin ne a ji a kai musu ne. Wannan da ga ba ta yi shura ne. Gaskiya dai ya kamata a san ta hanyar da za a yi a tattara kuɗin nan a kai musu. Ka dubi da suke marin sweet. Sweet ɗin da ko da sauro ne ya cije shi guda ɗaya sai ya yi ciwo ya je asibiti. Amma jiyan da suke dukan shi kamar bai da gata. Amarya ki yi hakuri. Duk yadda za mu yi Allah da za mu yi yadda za mu yi mu nemi wannan kuɗi. I know it's not easy. We must raise this 1 billion. Definitely. Amma ya kake gani? Wannan magana din naka din gaskiya kenan magana yi. Ka ga nan cin ba faɗi gaskiya magana ba yi ka ga ba bayani kenan yi. Gaskiya dai ya kamata da wahala amma ya kamata dai a haɗa ɗin. Amma ya kamata a ɓoye wa 'yan sanda ma saboda kada su ce mun raina ƙoƙarin su shi yasa muka ɗau mataki a hannun. Wani ne ma zai biyan nasu, wai ma zai biyan nasu ma. Babu wani zai biyan nasu, domin mukan ce za a biyan nasu to mutanen nan ma ba mutane da wuke da zai hashe mun mutane ba. Sama da ke kurin ne kawai mu ji da rai. Mu ji maka musu ba mu da wani da sanda ba. To wannan dai gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Kuma abun da ya kamata kenan. Tani na kira. Hello? Yaya ake ciki ne baban Obinna? An samu 1 biliyan ɗin? To, muna bakin kokarin mu ga abun da za mu yi mu hada. Amma magana na gaskiya shine kudi dai bai riga haɗu ba. Kai tane. Baba na mai ina ji. Zan ga maka magana gaskiya kaga wannan lambar na wallen nan. Lambar na wallen ma bai shiga ma bai latin sani ne yake na ji a karba free ne ji. Magana free din ken hanin sani to lambar sa bai tafiya ya zama kuma ga masala na yan wanki. Kin ga gidan nan suna ba mu ciwon kai. Yan wanki na ba mu ciwon kai. Duk wani abu da za mu yi domin a hada kai a nemi yadda za a hada kuɗi ba sa ba da goyon baya. Musamman wannan dan wannan ke dan kumbu.
is the most dangerous person in this house. Ni kuma kudina da yana kamfanin giya. Na yi magana zan iya samun wani abu a hannunsu. Sun ce a'a sai karshen wata zan samu miliyan 500. To, barawo zai jira mu zura karshen wata ne? Shi ne matsala na biyu. Ya ɗan ƙumbo zai aikata. Baban Obinna, ni dai duk yanda za a yi a je a karɓo baba. Kun dai gani fa dukansa fa ake yi. To zance gaskiya kan babban matsala shine babban yayanku. Dan kumbo ko da an yarda za a hada wani abu nan da za a hada a samu kudi wanda za a shi Alhaji, dan kumbo ba zai yarda ba. Dan Allah ku yanke hukunci kawai, kar ku biye masa. Junaidiya tana kusa da ku? Tana ji. Bani. Junaidiya, ya kamata ki tattara duk matan gidan nan. Ku san yadda za ku yi baba ya fito. To insha Allah yanzu zan shiga zan haɗa su. Bari in shiga mu yi magana da su. To kin ga wannan zai zama general meeting. So duka yan uwa wanda kika san ya kamata yi magana ku yi musu magana. Yadda za a hadu a yi magana. Gaba da general. Obe, what is this? Menin da wannan? Kai wannan rigima da ana shiga gidan nan in ba da iri wannan abun ba sai ka ga mutum ya fadi ba. Wani yayan itatuwa ne a wajen mu wanda idan jikinka yayi sululu za ka ji karfi bacci ba zai zo ba. Na samun bacci. Sai za ka gaya mu kana shan kwaya kenan. Na ji daɗin wannan shawara taki. Wallahi da za mu sami sharani. Duk wannan bulimbituwar da mun fita daga ita saboda in sharani ya buga ƙasa. Zai iya ce mana abin da su Alhaji suke ce a dajin nan ma wallahi zai iya gaya mana. Idan ya zo ya baza ƙasan nan, idan har da munafukai a cikin harkar nan, wallahi sai ya faɗa mana. Shi ne abin da ƴan uwanmu ba su gane ba. Ni fa har yanzu Hauwa wallahi ina ji a jikina. Anya ba da sa hannun wa'annan bugaggun tsofaffin na cikin gidanmu aka ɗauke baban ma kuwa. Allah yaya. Yi mana Hauwa. Mutum fa ko iyalinsa su fa ba sa iya fita su je su gano fa. Yanzu da wannan ɗan takurarren tsohon mai zuban jemagen nan da wannan mai mara ƙoshin lafiyar nan da shi wancan ɗin bagaggen gaba ɗaya fa ƙoƙari suke su tattara dukiyar mahaifinmu su talauta mu. Lallai wallahi yayi ɗan ƙumbo. Da ike mutanen nan akwai mugun manufa a cikin zuciyarsu. Komai aka kawo ba sa ce a'a. Ta ina za su yi musu? Suna ƙoƙarin su tattara dukiyar mahaifinmu bai talmalin ma na mahaifinmu su tarwatsa su gama da mu. To shi yasa kika ji na ce ke kira mana wannan dan uwan nake shara ni ya diba mana suna ma da rai ko ba su da rai kawai. Wani irin suna da rai ko ba su da rai? Suna da rai mana tunda har muryar su mun ji. Ta dala gafara ta rabu da wa'annan mutanen. Ai wa'annan inda kika san ƴan wasan Hausa wallahi tallahi haka suke. Idan suka canza miki murya wallahi ɗauka zaki da alhajin ku ce waya. Kai ha baya ɗan ƙumbo saka ce wasan Hausa kuma? Bari in gaya miki akwai wani ɗan damfara a nan da ya zauna. Idan ya tashi muryoyi kala-kala yake sai yi murya budurwa, yi murya kwaila, yi murya mata aure, yi murya bazawara. In ya ga dama ma sai yi murya da kin jama kawai zaki ɗauka. Wallahi murya yake irin ta daushe kamar kin nan. Rashin mutuncin naka har ya zagayo kaina? Ya haƙure sa fatauci. Amma dai har ga Allah duk wanda ya san ki da zai iya ganki ai ya san cewa mata sun ji jiki. Yanzu fata duk ta yi tauri ai. Yaya? Kwantar kira mana ki shara ne. Kaba yaya wani irin kira kake so in masani ne tun da na fito daga gidan gyaran hali nake kiransa wayar shi aka shi kai har tsaya ne a kofar gidan gyaran halin na buga wayarsa ba ta shiga. Yawwa Allah sa shi ne. Allah ya sa shi ne. Shi ba. To. Hello? Ya kai? Ga shirin muna tare da shi. Gani. To shi kenan muna zuwa. Kai, ya ɗan goma tashi baje ana can za a rugurguza dukiya. Ana jiran mu tashi. Mercury, Prime Minister man. My dear lady man. Kai baby, kana kashe ni. Wato ciya lady jiya diraman nan ta burge duk da asali ma maka kalla. Allah ko? Waɗai na gaya miki. Abin ya ɗayan are ya burge ni.
kin san Allah wallahi sai kin koma kwanta goraki wallahi sai kin koma akan fulan nan ba waƙan da ba a sa ba duk waƙan da za ta ji hankali an sa mata amma ba ɗan da izo yi miki sufure mutsiyacin da kike ban labarin ma area gidan wasan ma ban gan shi ba. Baby, bakin jini gare ta za ta tattara ina ta tafi ta ba mu wuri saboda gaskiya za mu samu matsala. Wallahi ko bin da ko wushe shi ko kwanta gora ko ta gina ko tsohuwar hanya Allah sai dai ta je ta cika su wancan amma wallahi ba ta zauna a gidan nan ba. I'm telling you. Dan Allah karki magana kanwata ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. To. Hello. Dan girman Allah, dan Allah dan uwa ka dawo. Wallahi da gaske sun kama baba kuma nema suke yi su kashe shi. Ƙarya kike Azima, idan har Alhaji yana hannunki da nafa ne zan ji a jikina. Amma yanzu kin san me jikina yake gaya mun? Me jikinka yake faɗa ma? Jikina yana faɗa min ƙarya kike yi, wato kin haɗa kai da magauta don a cuce ni ko har kike wani shashshekar kuka. To wannan shashshekar kukan da kike yi, ai na san irin na kallon fina-finan nan ne. Haba yaya, ka san cikin gidan nan duk na fi ƙaunar ka. Ta ya zan sa a cutar da kai wallahi an kama baba har da taska. Ina ruwana da wani taska, duk ba bakin ku ɗaya ba. Wai ke Azima tsaya ma tukunna yaushe kika lalace kika yi watsewar gari da har zaki haɗa kai da irin waɗannan magautan ƴan uba wato ni kin watsar da ni ko? Haba yaya, ni da kai ai abu ɗaya ne, ya zan maka haka. Ka san ni mai ƙaunar ka ce a cikin gidan nan. To shi kenan naji, yanzu a zube a faifai buƙatar Alhaji, a zube a faifai buƙata ta wa zaki ɗauka? Munafuka kin ɗauke wuta ko kenan kin zaɓi ta Alhaji. Amma har yanzu kana shaye-shaye ko? To kin ganni nan me nake sha garau nake. Yanzu haka kin ga liman a kusa da ni ga na'ibi ni ne na ukun sa tsakiya. Carbi ne a hannuna nake ja. Haba yaya amma wai dan Allah me kake so ne in gaya ma yanzu? Zan ta matse muku ba abin da ya damu. Hello aunty. To gani nan zuwa. Wato ciya lady. In na biyo wannan kiraye-kirayen a waya da ake mun kin ga duk wannan rabajan da muke ɗiba kajin nan zabun nan da kifin nan da ake ja wallahi tallahi ba za a yi ba domin kyar suke so su yi min gada zare ina zuwa su dafe ni da sun dafe ni ko ba inda za su yi birki da ni sai gidan kaso kin ga shikenan an haɗa ni da aikin cin gabza. Baby kuma ni dai ka san gaskiya bana son kai nesa da ni. Na gode ciya lady. Za a koma ci gaba da cin na gwamnati. Wannan munafukar shekaran jiya da aka yi sufure kwashe shi ta yi. Wallahi so ne a caji ta. Me ka irin wannan magana? Ya ban gane me ka wannan magana ba sakatare ne zo da kansa ya gaya min ya ce yar magu ta ɗauke duk likin da aka yi a wurin. Hai ciyaman ina wajen fa ina wajen. Allah ya sa da kai muke kashe maraba. Ashe na tsaye ne da nan zama. Ai da ma tare za ku tafi. Wallahi tare za ku tafi da ita. Ki gama duk wannan fufikar taki sai kin tafi. To me zafi shi ba wuta ba fa inda zani. Ai illa ma mutum ya san ka kenan wallahi. Wallahi kai kake wasa da su shi yasa. Mude gaba da ni da mu da binna. Babu ne zai dakatar da mu a cikin kuryan lejin ne za mu dauka da fure mu je mu kai musu mu je mu karbi leje. Uban kutu ne kaɗan bare na makar. Wai kai na Madina a ina ma aka yaye ka ne tukun. Ka bari da leje da sai ka tambaye shi wani ne ya wuce front. Ɗaukuri mamman. Kuma me kana bata makanka lokaci wai ya wuce front. Katin karta ne ya wuce gaba. A tata mahaifin shi ya zo an cinye shi kudi. Alhaji ya cinye mahaifin maman shi kudi. Shine ya sa maman shi a cikin tata. A tata an ciwo. To ni ne nan na cire kudi daga jibuna na bayar da kudin ɗaurin mamanka. Ko koma dai menene? Ba mu yadda a ɗauki kuɗi har naira biliyan ɗaya a tafi a karɓo alhali ba. Wai amma da wasu 'yan karere wai da tatka da magaji da wuri. Haka ne ya ɗan gombo. Magana fa ya ɗan gombo gaskiya ne. Ya kamata a dubi maganar sa. Hey, listen na den. Da dauri. Da kaska. Dukansu suna karkashin Alhaji. Ina so ku gane wannan. Suna karkashin Alhaji ne. Kuma kada ku manta fa. Alhaji ya tafi gaisuwa mutuwa maman kaska ne.
shine wani abu ya faru da shi saboda ya dauke ta kamar mahaifiyar shi. To uku haka shi Alhaji shi yayi ana wannan din ya dauki mota ya kama hanya ta daji a tafi gaisuwa me yasa ba za a yi mata adda a nan ba ta cin mata a kabarinta ba hidimar taska din aka je ba shi taska shi ne ya kamata ya biya kuɗin mahaifin namu a karɓo shi a dawo da shi na. Haba ya Ayuba, yanzu kai burin ka kenan a kashe mahaifinmu a jeji? Ina zai duka sani in dai game da wannan ne ba wani digon imani a zuciyar shi. Bai ki ba bai mutu ba kudin na gaban shi. In gaskiya ne yadda kuka ba da miliyan 500 ko a je a karɓo su. To shi kuma baba Daure sai a tafi cikin family ɗinsa a je a bincika a samu komai yadda 300 ne. Haba dan kwambo. Ta yaya za a yi yanzu idan aka ce a je a samu family magaji Daure su ba da wannan kuɗin? Kana ganin an yi musu adalci? To ni kuma ban yarda a ɗauki kuɗin mu biliyan 1 a je a rarraba mutanen daji ba. Yanzu wannan in rarraba mana aka yi dan Allah ba kowa ya samu abin da ya samu ba. Dan Allah dan kwambo. Ko baka ga wa'innan dattijan a matsayin iyayenka ba ya kamata ka ɗauke su a matsayin abokan mahaifinka ka tsaya a yi wannan maganin da kai. Ƙarya ce amarya baba. Wallahi na duk ba wani wanda ya sai ya zama bada. Shi wannan dan matan birin wannan da kika gani ya ce baki san a yaya yake ba. A gidan giya dan share-sharen gidan giya ne. Shi mahaifin nan ya taimake shi aka kawo dinar kamar an ji kadan zakara ya samu dama har ta ce kai wannan bai sai ya zama ba wani ba. Haka Kai, ina sharan gidan giya mahaifinka na sha. Haka muka yi. ina ku. Kai dan kumbos. Daga jin kunya ne dan na san irin wannan abun wannan da ce din zai faru. To ba ku zaman ne ba. Dan ne da zo bai da man hada kudi naira miliyan 500. Mun zama ba da nan mu kudumawa. Sannan 500 kuma za mu doka daga cikin kudin lahaji mu je mu hada mu kai musu biliyan guda. In aka yi hakan ma ya yi baba. An gode Allah ya saka da alkhairi. Bidda gabara ki je wani sauran godiya. Mahaukaciyar ina ce ke idan aka suka ɗauki 500 suka bada aka ɗauki miliyan 500 a kuɗinmu aka bada shin 500 ɗinsu babanmu suka taimaka ko baba Daure da taska suka taimaka ma in har taimako kuke so ku yi idan kuka bada 500 to mun gode ta Alhaji kenan shin ko baba Daure sai a tafi a je a bi danginsa shi ma a yi sayar da aka yi suka kawo miliyan 500 in ya so shi taska sai su ba da shi a alakoro. Yanzu kai dan kwambo kana ganin bidiyon da suke turowa suna dukan sweet suna mare shi kamar sun samu ɗansu kana tunanin za su iya bada wani ne ba tare da an biya ko sisi ba a tunaninka? Wato ainihin shi ya Ayuba abin kunya gaba ya ba sa ba baya ba. Haba da Allah ta yaya mutumin da ya rayu da mahaifinmu shekara da shekaru kuma wai har mu ne za mu tafi wurin iyalansa mu nemi wani abu wai don a ciro shi daga wannan kangi wannan bai dace ba. Mu ba abin kunya ne a gurinmu ba ko ba gaskiya ba in kai lissafi shekarar baba Daure da mahaifinmu shekara wajen 40 ana tare da dukiyar mahaifinmu inda ya dan fusga idan kwatin sai iya fushi can idan bantare can gidan kaji da irikin dan koyan da aka ringa rasa a gidan kaji da kajin da ba a gane yawansu duk a kasa samun ko miliyan 100 ne a yi a haɗa a karɓo babanmu. Kai, saboda an mai da babanmu ɗan lido ko sarkin caca. Don abin da za a yi sai a tare a kai shi ko? To ba bai da wannan ba. Ba wannan magana. Ni dai abin da nake so a dubu maganan ya yi ɗan kwambuka. A je gidan baba magaji Daure a sami 'yan uwansa kaf a haɗa su. Ko daga taskarsa za a samu ko 'yan miliyan 100 ce. Amma haka komai a ce akan dukiyar babanmu, komai taska akan babanmu, baba magaji akan babanmu. To wallahi ba zai yi ba wallahi. Ya kamata ku sake tunani. Gidan Badamasi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda shi yake daga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya daga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin musulunci
kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni da kaina a birnin Kano a kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani. Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First class refreshment ne zai fitar da kukunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashi da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity. Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a pakeji na musamman wanda aka yi su don baki masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da bakinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu kunshin kayan makulashen har kofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja. Laifi datan da muke amfani da ita ne. Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin. Zuwan BBK data ta sauƙaƙa komai. BBK data? Ƙwarai kuwa. Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan. Ba ni nan baki. 080. Amma BBK data kenan. Ƙarshen tabbas. Masha Allah. Ya haka kuma za ka tafi? Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store. Ku sauke manhajar BBK Data. Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum. Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya. Tabbas kake nema na connectivity. Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas. Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data ƙarshen tabbas. Sai Gidan Badamasi. Ya aka kai? Abin da nake so da kai, ku tatsi mutanen nan ku tarkata komai tukun. Saboda na san kai sun baki kira ni in ɗauka wayan nan. Ai na ki ɗauka, na ki kiransu. A tatike su a tabbatar da komai ya kammala. Kuɗin da ike hannun wa'annan mutanen ba kaɗan ba ne. Yawwa a kwakula komai a tara sannan sai a kira ni. Ni zan sa a sake su ai. Ba ku bane, ni ne zan sa a sake su. Yawwa. To shikenan. To shikenan. Salamu alaikum. Ku yi haƙuri fa. Ku yi haƙuri da Allah. Ikon Allah. To, kana gaya min a waya, ita Hajiya Atine, menene na faɗuwa? Mutanen da fa ba abin da ke su ba fa. An dai kama su suna hannu, ta faɗi. Ka san tana da hawan jini. Allah ya ba ta lafiya.
Amma me yasa ba ku faɗa ba tuntuni? To a yayi ɗan ƙumbo hidimomin ne ai da yawa. Kun ga ana ta ƙoƙari. Yanzu yaya ɗan ƙumbo ya ake ciki? Har yanzu ba su dai sako sun ko? Amsa kenan, shi isa na kira ku. Domin wannan lamari fa ya faɗaɗa ya girma sai an haɗa ƙarfe da ƙarfe da ƙarfi sannan fa a je a fuskanci mutanen nan. Saboda yanzu magana kuɗi da ake san ma fa ƙara kuɗi. Yanzu miliyan 400 da aka kai musu ya ɗan ƙumbo ba su ishe su ba? To ba magana 400 ake ba yanzu. Ana magana biliyan 1 ne. Miliyan 1 ɗan ƙumbo? Biliyan 1. Ma'ana sai an riba miliyan ɗin take zama biliyan. Abin da suke so a kai masu kenan. To saboda haka kaga dole ku koma ku diba iya ajiya da yayi a tarkato mu haɗa nan da mu da ku a tafi aje a karɓo su biyu. In kuma mu karɓo babanmu mu ban muku hina ku a can to babu da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashi girman banza mana me na kuka? Magana ce ake ta kuɗi ba magana kuka ba. Su ma can da suka yi kukan suka ga kukan bai fitar da su ba a sake su ba. Haƙura suka yi bare mu da ba a gurin muke ba. Magana ce ta a nemi kuɗi a je a bincika ajiya da yayi. Yanzu dai mu gidanmu ba kuɗi. Mahaifiyarmu ma ga ta can tana asibiti ba ta da lafiya. Ina maka ga kuɗi? Shi in ya zo ba mai ijiye kuɗi bane mahaifinmu. Duk wanda ya zo da kuɗin ba shi ya ci. 'Yan uwa da dangi sun zo taimaka musu yake. A matsayinsa na indararo kenan. Allah na bashi bai taimaki gidansa da 'ya'yansa ba ya tallata ya tura ma waje ko? To wannan rayuwa a yanzu ba a yin irin wannan rayuwar. An ka samu kana tarawa saboda rashin lafiya, hidimar gida, hidimar waje, ka ɗan samu wanda ka samu wa me ka tarkata ka ba mutane. To yanzu bari in gaya muku gaskiya. Ku ringa ba shi shawara in ya fito, in ma fa ya fito ɗin. Dan mu za mu iya karɓo babanmu ba muku naku a can. Ko ba haka ba? To sai ku san iya takun da za ku ɗauka ku ba shawara ya ringa ajiyewa. Ni na ma dai bar ku lafiya kawai. Inda ba wani abin arziki, ku je Allah kiyaye hanya. Zuliya dai? Hello Aliboy. Ya ake ciki? Akwai wani ci gaba ne? Wallahi Aliboy mutanen nan fa sun ce sai an ba su biliyan 1. Kuma sun ce lallai in ba a ba su wannan da kwana 3 za su kashe shi. Kada ki damu. Ba matsala. Da abin da ake ciki, wallahi za su zo hannu. Wai Aliboy ka san ko su waye mutanen nan? Ka san ko su waye suka kama Alhaji? Ai ni ko na san su. Mutanen da sun kashe mana mutum 7 a gabana. Mutum 7 Aliboy. Ce mun fa kai kun kwato mutane a hannunsu. Ai biki tambaye ni ba. Mutum nawa muka tseratar a rana. Haka ne. Nawa kuka tseratar? Ai mun tseratar da mutane da yawa don mutum 51 muka tseratar. Don haɗe ya yi mutu ma a cikinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ki damu wannan ai ba bakon abu bane mun saba ganin irin waɗannan. Sai dai kawai ki ci gaba da sanar da ni abubuwan da suke tafiya. To shikenan Aliboy sai ka ji ni na gode. To sai mun yi magana anjima. Halo ya akai? Ina zuwa ba ni nan. A faɗi magana ki. Bai tunda ke ce mara kunya ba? Sun kasa nan ki suka kira ki, ke mara kunya. Ki zo ki gaya min magana ko a matsayina na babban wanku. Ni ba abin da yasa na kira ka ba yaya. Wani irin lalacewa ne kai haka? An ce ka kira family din Baba Daure. Wai a haɗa kuɗi a je a karɓo babansu. Aminin mahaifinmu ne fa. Ya je ne dan ya ceci babanmu ne fa aka rike shi. Wallahi wannan rashin mutunci ne. Abu ne ma kike ce ma ba ni da mutunci? To kin tsallake iyaka kenan. To gyatumar ki ta koya min rashin mutunci. Ta in ban da ma mahaukaciya ce baki da hankali. Mahaifin namu yana rike a hannun wa'annan bayan Allah a daji ki shallake ƙasar nan ki tafi ƙaro ilimi saboda ke mahaukaciya ce. Ta in ban da ma rashin kunya da rainin wayo. Har ki kira ni a waya a matsayina na babban wanku. Kika kira ni kina gaya min magana.
Kuɗi dai ba na tsohonki ba ne ke kaɗai. Dukkan mu kowa na da haƙƙi. Saboda haka a nan gidan ba uban da ya isa ya ɗauki kuɗi har naira biliyan 1 a tafi aje a kai shi daji. Wallahi babu in ku aka ce za a ɗau biliyan 1. Darajar Ƙur'ani ina gaya muku. Wallahi na tashi hankalin gidan nan. Ya dan kumbu me kawo maganar mahaifiyata kuma? To amma ai dai ba kuɗinka bane ba. Kuma ba abin da ka isa kai sai an kai musu kuɗi kuma ba bashi. Ai ko za ki ga rashin fashi. Wallahi in gabana kike Allah sai na kakkashe ki da tafi. Ke din banza ke din wofi. Ni ban yi mamaki ba. Namijin kirki kokari yake yi ya kubutar da mahaifinsa. Amma kai saboda lalacewa faɗa ma kake yi saboda an ce za a kubutar da shi za a fito da shi. Ai kin san lalatacciya. Jatumarki ita ce lalatacciya. Ta ne fa barki zan tona ma jatumarki asiri a cikin nan gidan kowa ya ji irin halayen da ta ringa yi kafin ma ta zo nan gidan. Da kuma nan gidan da ta yi. Ya dan kumbo sunan mahaifiyata ya fita daga bakinka. Ta banza mara kunya. Ba dole ki kashe waya ba? Dan kwandas. Ya? Kido ne kana waya kana irin wannan kato zagi haka. Wanda ya banza yarinya ce da ta zauna ƙasar waje neman ilimi. Ka ji mana ma ka munafuka yarinya ni da na san wace ce gyatumarki a nan gidan. Tunan ne kana kira sunan wata kana zagi haka. Kira na fite za ta yi mu rashin kunya. Ka manta ni babban yaya ne a nan gidan ko ma fa gaba ɗaya karkashi na kuke. Kai ba da matanci Allah. Ina matanci ba makai ba ba. Kana zagin kana kira sunan uwan mutum ana zage. Kai, bai kai ka san labarin jatumata ma a nan gidan kuwa? To mahaifiyarta a nan gidan, billahi lazi la ila, ka san gafiya da ɓera? Wallahi tallahi ba su kai mahaifiyarta rashin mutunci a nan gidan ba. To, amma kai jatumanka ne eh? Na bagwarin banza, kurgitacce kawai. Da in banda ma haɗa ta Ubangiji, me ya haɗa Alhaji da wannan kwaburarren mahaukacin mutumin ma da ba a gane me yake faɗa. Dan Allah dan Annabi Fauziya ki rabu da ni. Wai me yasa kike da kokarin sai kin hada faɗa ne wake? Na rasa me zan yi ka fahimce ni. Ni dai ka yi haƙuri wata magana nake so mi shi yasa nake so mu haɗu. To wai wacce magana ce da ba za a yi ta a waya ba sai mun haɗu ni da ke. Ni fa yanzu duniya nake bi a sannu kuma ko da rarrafe zan iya bin duniya. Saboda haka ke ma ina baki shawara da ki bi duniya a sannu kuma ina mai sake roƙonki don Allah ki haƙuri ki kyale ni. Kai ma ina so ka bi duniya a sannu amma dai ka bari mu haɗu ɗin. Ni fa tsaya ki ji Fauziya, ni fa ki kyale ni ba fa na gari ma gaba ɗaya. Kana ina yanzu in zo in same ka? Ina Allah alhamdulillahi Allah na gode ma. Me ya faru? A ba ruwanki. Allah na gode ma. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya taimake ki. Allah shi ƙara miki lafiya. Uwar gida sarautar mata, my sweet Tani. Me kana ina? Yanzu ya dan kumba ya kira ni. Yana ta ci mun mutunci yana zaki na sai da ya ci mutunci na ya ci mutuncin mahaifiyata. Ha? Me na wani baki ban bakin nan magana ba. Dan kumbas nan. Dan kumbas nan ba yaron yin zaki ba fa. Kagan nan yana fara da shi dan wannan ce ta ne. To mutumin da ya yawon duniya menene ba zai sha ba? Hajiya, ɗan ƙumban naki yau kuma? Kin kware mai baya kenan kin fitar ga sabgogin shi. Da Allah ni da bani da maganar dan kwambo. Idan ka ce za ka bi ma dan kwambo sai ya kai ka ya baro ka wallahi. Abin da ya yi kyau ta kan nan. Zai je kiran ba family don Alhaji Dore wai sai su zo su kuriya ja karɓar lahaje. Saboda Allah da wannan babun kunya ne a gare mu ko kuma a gare ku gaba ɗaya ba. Gaskiya dai wannan abun kunya ne wallahi kuma wallahi bai kamata ba ko? Abun kunya dai na riga an yi abun kunya. Dan ni tun da naga familin Magaji Dore a gidan nan sun zo wallahi ban taba tunanin abin da za su faɗa ba kenan. A ce wai ɗan kwambo zai ce wai a haɗa kuɗi wai a je a karɓo Magaji da wuri. Wallahi kai Alhaji kana manta wane ne wannan dan kwambo? Shi ne wanda Alhaji ya ciyo caca ya samu maman shi a caca fa. An zauna babanta ya sa kuɗi an cinye shi Alhaji ya cinye shi ba kuɗi ya ce ya sa shi a caca din mun je wani yajo shine ya cinye Alhaji a cacan
an kawo ta an bashi a caca ba ka samu washi me yi ba zai ba shi ma magaji da wurin ashe bai da ko sisi yana faman yawo da tsohuwar hula a ka da tsohuwar jaka a hannu ashe duk abin da ya samu yan uwansa yake raba mawa ta yaya za in samu abin duniya in je ina raba ma mutane wataƙila ma idan na mutu ko addu'a ba za su yi mun ba. Ka sani na binna wannan wulakancin da mutanen gidan nan da manyan da yara suna yi to ni ba zan yarda da wannan ba. Yawa nan da banye. Ai gidan Badamasi din kenan. I'm used to it. Na saba haka gidan Badama wannan shine gidan Badamasi da every color there meets everybody here. Don Allah kar ku biye mai. Saboda na ga take-taken dan kwambo so yake a kashe sweet a can baya kaunan sweet ya dawo da ranci cikin gidan nan wallahi bai san shi. Don haka zan mu tashi mu bar gidan nan mu bar su so san adama ma su sassanta kansu mu ba su gadama ba su kashe kansu ni fa za mu tafi a Lagos akwai abin da ina yi. Wannan magana na kai daidai akan gaman Hausawa. Ni ma jira nake yi. A'a da Allah kar ku tafi da Allah ku yi haƙuri don Allah. Idan kuka tafi yanzu kuka bar mu ko muke gani kuke ɗebe mana kewa Alhaji yana can ba ya sako shi ba da wanne za mu ji. Haba Alhaji na Madina don Allah don Annabi kar ku tafi. Wallahi in kuka tafi yaran gidan nan za su kashe mu. Wallahi za su iya tada yaki a gidan nan wallahi. To wani yaki ne ba yi na gida. Mutumin da ya aure wannan gabas ya aure wannan yamma ya aure wannan kudu ya aure wannan talata ya aure wannan duka ai kashi ya berekete ba kai ko ne ya zo ana cikin fara. Na gaya mashi da ma karuwa ne ya je ya kura da yi auren nan da yawa ba ya kiya gashi ne da bala'i. Magana pre kullun na kudi na ce ba yawa kana ji maganin kuɗaɗen nan na Alhaji da ake karɓowa na haya da kai magana yanzu kamar nawa ne suka taru a cikin account. Kudi haya na Alhaji wannan za ki cika wani abu ne da ajiya so su kokowa menene. Ina so in san yanzu nawa ne suka taru a cikin account ba. Wanda gafil maganar da nake nan kuma Wala an dai ji kunya. Wala an girman banza. Kamar ya? Allah ya ƙara miki daraja da lafiya. AS, ka je gidan namu kuwa? Yanzu da nake shirin fita. Ina gida yanzu zan fita. To don Allah kar wannan abin ya zama hayaniya. Wannan gaskiya ne. Ai biki sani ba. Ai kin san ba zan je in tada wata hatsaniya ba. Duk abin da kike so, ni fa duk abin da zai so sa miki zuciya fa bana son sa fa. Kuma ina so ki gane cewar idan na je gidan sai ma na kirawo ki na haɗa ki da shi domin a baki haƙuri. Iyayenki ai iyayena ne, mahaifiyarki fa ina so ki gane fa ni kaina mahaifiyata ce. Shine magana. To shikenan, Allah ya tsare hanya. Yawa sarauniya kenan. Gimbiya kike sarauniyar mata. My sweetie kuma lamba ɗaya tilo kike. Za ka fara ko? Ni sai an jima. To shikenan. Yawwa to kaga ba a buri da sanyin jiki. Baba, abba, don Allah, ku dubi girman Allah, ku dubi darajar da ke tsakaninku da wato ainihin mahaifinmu. Ku yi haƙuri ku koma. Man Zaidu, kaga kai kana da ilimi. Kuma na lura ka a cikin duka wannan mahaukata yara ka fi su hankali da tunani. Yanzu ya kamata a ce mu da mu ajiye aiki da muke yi mun hakura da iyali mun muna sai dai jifa suna gani na kama ni da ina ma cikin gari na wannan baba Allah ya bari Lagos ya bari business na shi gaba daya ya tare a nan gurin saboda wannan magana a ce yau cikin ɗayan Alhaji wani ya kalli idonmu ya ce wai yana zargin muna hada kai da barayi saboda kudin Alhaji. In ba wai saboda Allah kuma saboda Alhaji ba to bara mu zo nan ba saboda babban ku Alhaji ya tana mai mana kuma ya ga zamu da har mu zuwa a wannan masayan da muna cike saboda Alhaji ne amma ba wai saboda Alhaji ba menene zamu zo nan. Ku yi haƙuri wato shi wannan al'amarin kuna yi ne tsakaninku da Allah to ya kamata ku da nufinku. Na san ba wani abu ne yake dagula muku zuciya ba. Wannan halayya irin na yayanmu Ayuba shi ke ɗaga muku hankali. Wannan gaskiya ne, dan kwa mu baki da mutunci. To ba ne. Haka ne, wato in kun fahimta kun lura ba ma a cikin hayyacinsa yake faɗin wasu abubuwa ba. Don haka kada ku bi ta nashi. Mu muna da yawa wanda muke son ku yi mana wannan al'amari. Don Allah ku yi haƙuri. Obinna, yaya kana ganin lamarin nan?
wannan abin da ya bada hankuri din nan ya kake gani ne za ka yi? To, na daya saboda iyayensu da su roke mu farko. And for the sake of this Malam Zaidu mutum kirki. Sai Na biyu da zaman da muka yi da Alhaji na baya. Saboda shi ne za mu duba mu yi hakuri mu ci gaba da wannan hidima ba abu da ana yi. Amma abu da ya rage mini. Ɗaya nan zurum. Yawa, ina so dole ka sama mini abun da zan ci kafafuwa na ba sa iya sauwa suna rawa. Ka faɗi duk abin da kake bukata za a sama maka shi insha Allah. Shi yasa ina so tabala. Ina so a samu mini ruwan jiri. Kana nufin kamru? Me hadan da mutane wani kamru? Ana magana bu a samu mini ruwan jiri. Bi ma'ana kana nufin barasa. Yasa kana buga ni mala. A nemo mini barasa. Baba wabin nan. Wato ka yi haƙuri, mu ba ma tu'ammali da ainihin wato barasa. Shi wato ko kusantan shi ma ba ma yi saboda haramun ne. Ka daina bai gawa ban san wancan sabon nan da ana yi saboda ban san ya gane abin da ya hana ni sha. To shi kenan. Dai babu ba zai samu baki na. Wannan ba zai samu sai dai a sama maka fura. Kai da furan ba zan yi da fura kana magana ban da zai kira magana fa. A kai bai bari wannan magana. Da shi to shi kenan. A kula da yan uwa. Insha Allah. Mu matsayin mu na maya ba mu da abun da ya dace ila mu rika gaya muku gaskiya. Mu rika jan kunnen ku a rika kula da zaman lafiya. Insha Allah. A rika gaya ma juna gaskiya, kula da yan uwanka, ka jawo su a jiki, ka nuna masu gaskiya. Wannan shine fada mu a matsayin mu na maya na iyaye. Bago, na ta kunya ɓeran tanka kai aka turo ke. Ko? Kake ta ɓata rai, kai mara kunya ko? Saboda an gaya mata maganganu, an zage ta, an gaya mata irin abin da za ta ringa yi. Ta gaya maka ko? Kai ka zo ka ɗaukar mata fansa ko? Da gaske ne ka zage ta? Na zage ta, kuma zan ƙara zagin ta. Kuma koyan da ta taso in dai ta zo nan, wallahi na zage ta su 15. Ka dai zage ta. Ko za ka rama mata ne? Ko za ka rama mata ne? On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come. Sunana Dr. Na'ima. Ashe likita ce? A'a, ba likita ba ce. Kawai dai doctor ce ta karatu. Ni kuma ga na jahila a gefe ko? Malam ina wuni? Lafiya kalau. Ya kike? Ya karatu? Lafiya kalau. An ba mu fara karatun ba tukun. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa, wanda ba zai hana ni sana'ata ba. Wannan shine babana, Professor na iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday din shi ne. Happy birthday, sir. Thank you very much. Happy birthday to you. Duba WhatsApp ɗinki. A ina kika samu wannan hoton? Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday. A dan fusge dai kamar dai mun dan yi kama dai haka dai. Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne. To me kike nufi? Ni din ne ko menene? A'a. To ba na saba miki kira ba na ce ba ni bane kuma shikenan dole sai na zama ni. Wannan kuma wane ne? Amma in tambaye ka. Okay, ina ji. Kana son mace mai doguwar hira kuwa? Ban da matata ni ai ba wata da take so. Za ka iya son wacce take kaiwa karfe 2, 3 ba ta yi bacci ba? Karfe 10 ma bacci ya dauke ni wallahi. Ka faɗa min tsakaninka da Allah menene alakanka da ita? Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen Usman. Yes. Lop kana ina. Kamar ina. Ni dai kawai ka faɗa mun kana ina. Ga ni na. Ga kana a ina. Faɗa mata gaskiya. Ina nan kwana yan taya mana. Dai na kuka limu. Ba na son munafukai su sanna shigo garin nan. Baban kun ba a gidan Usman? Miyar kuka shar musa sai ranar katsuwa. Kai! Me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara. Allah ya sa ya mutu. Tamforin. To sai ka sai madara katan 6. Ai na kosa ma mukammala. Saboda ɗauki kin kai Kano. Dallewa. Allah ya sa ba fara siyar aure ba yanzu da a gaban su zaka faɗi wannan magana. Ga kawo kuraye kiwo. To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma. Akwai makiya wanda suka fage da barayi
kana durowa tana ritsa ka sai ma yaga ragowar abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi shine abin da bature yake cewa escape under capture. Muna ma fatan alheri. Thank you very much, you are welcome. Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da karancin karatu. Alhamdulillah yau zan yi bacci har da mashari. Yaya? Wata aka karo shi. Alhamdulillah. Kwanan nan fa za ka yi sirri. Aure za ka mishi? Da ita zan haɗa su. Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka. Ni ne zaki ije mana abun kunya a karkaran nan? Ni aka je ma abun kunyar aka sallame da aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ba da ilimi zan je in yi ilimi sai na karshen boko. Da man kete? Yes. Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan. A'a, Usman ba bane wallahi. Kin ma san suna na ashe. Da kina dago kai kin kalle. Naga kunne ke ji ko ba dole sai na dago na kalle ka ba. Yanda aka hankado ki dinnan ni ma haka aka hankado ni. Wannan iPhone ce? iPhone ce. iPhone nawa ce? 15. Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone. To dan kawo wannan kake fasa ko? Ya ina mata ka ban san kana fama da ciwon damuwa ba. Ban gane ba. Ke kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai suka ka sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan. Sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado. Na'ima abokiya ta zama. Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya kuma sarkin maganin kasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah a wannan cibiya ta mu ta Al-Ihsan cibiya ce wadda ta kware kan bada ingantattun magunguna sannan ta kware akan bincike akan kowace irin rahin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ka ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Don mai fama da matsala ta iska ma'ana jinnal ashik ne ko bakin aljani wadda za ka iya sanyawa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun sabani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan fada da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya. Da izinin Allah in dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rahin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi, wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi ma'ana hemorrhoid ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu ma'ana jinnul ashik da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya ta mu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku. Wai buba gidan naka yau azumi ake kallon ba wani abu ko ruwan sha babu. Bukar, Radwalla ni ma babun da na gani ba kenan. To, to ku kwantar da hankalinku. Mero, Allah miki albarka. Karkashi abihin nan, karkashi. Ba dai haramta mana abincin nan za ka yi ba. Nashi kai, Maryama, nashi in giba kuɗin da na baka jiya bane kasi wannan da shi. Buba, ba kuɗin bane. Tallafin da gwamna mai malabumi ya babba mu ne fa. Shi ne na yi amfani da shi na ce bari in dan goge ma wuya kai ma ka ji daɗin wannan tallafin da ya bayar. Ai shi mai mala ne baka kaji ya shi ka zo ka soya mun kaza yi ka. Ba kaza ya bayar ba. Keken ɗinki ya bani, kana ganin yadda ake min layin ɗinki a gidan nan. Ribar da na ɗan samu ga ɗinkin shine na ce bari in sai maka kaza kai ma ka goge wuya. Wa alaikum salam. Ha? Mere? Ko? Wai sadaka aka kawo da gidan ne? Ban gane sadaka ba kaman yaya. Kakka
ka mai da mu mabarata mana. Allah ya baki hakuri. Zage hannunka zauna ka ɗebi albarkacin mai girma gwamna mai malaboni. Ba sai ka ce ba. Matata da kake gani sai da aka bata kaji guda 100 wanda za ta yi kiwo, aka kuma kawo kayan abincin da za ta kula da kajin aka bata. To ni wannan gurgun da yake karatu a gida da fa kege aka bashi na guragu sabo, iyali na kuma aka bata 50,000 ta jajari. Ta dile ya ni ka shigo da wannan yau ba sai da ruwan ne. Wani irin sai da ruwa kuma? Gwamna mai balaboni ya gina mana sababbin kasuwanni, kaga gashuwa, gaidan da maturu, fataskun, guru, sabuwar kasuwa gatagal. Ina sai da ruwa, alkur'an kasuwa zan koma. Ba za ka sai da ruwa ba. A radu mai mala ya zama garman canu, aiki yake ba dare ba rana. Ya wuce garman canu sai ka tafi da sarkin aiki. An kun gama kaza. Yar uwarka Aisata an bata dallelan firij an ce ta je ta ci gaba da sana'a, don haka ku gama da wannan kaza. Akwai soyayyen zabi na aje muku shi ma ku zo ku goge wuyanku. Soyayyu? Ne ma za mu yi. Mai rama Allah miki albarka. To amma duk da haka ni na ga abin kamar zaɓi ake yi. Haram. In dai alkhairin mai girma gwamna mai malaboni ne, ruwan teku ne ba ta kafewa. Na ji an ce ma ya sa an horar da malamai sama da 2,000 domin ƙara ma yara da manyan mutane ilimi. Kaga nan mutum ko huda da ci karatu ya zama dole. Haka ne. To, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu baba. Wannan hidima haka da ake yi, sai ka ta ana biki? Ya dole ka ga mu muna ce dima. Muna maganan gwamna mai mala, uban mu ban kawa. Baba, kuma yanzu na fa muke magana da Falmata, yar gidan baban Mele, akan cewa ya biya mana kuɗin wayek da Neko. Ka ji rabo ko? To amma ke kaɗai aka biya wa koko hada ita yadda Falmata? Ai baba dukkan mu ya biya wa, ba ma iya daga ni sai Falmata ba, dukkan mu 'yan makarantar ya biya wa 'yan jihar nan. Alhamdulillah. Kuma baba ya bi makarantun jihar nan ya saka mana abin zama ga baki ɗaya, yanzu mun huta da maganin zuwa da abin zama da kuma abin shimfiɗi. Diga yanzu, dikai mai ro, dikai a gidan nan kaf duk abin da mai malaya a cikin jihar nan shi za mu yi a gidan nan. Allah maka albarka Buba, abin da mai malaya yake so a jihar nan shi za a yi. Yanzu ka duba tituna da mai malaya shimfiɗa a wannan jihar, ya dawo ɓangaren lafiya, ya gyare asibitoci, aka zuba wa asibitoci kayan aiki. Yanzu daga an ɗauko marar lafiya daga kan titi su sai cikin asibitin lafiya waran sai fito da shi. Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari. Gidan Badamasi ina gidan Badamasi, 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 gidan Badamasi ina gidan Badamasi.